Labari da dumi sa mai sauraro, yanzu za mu kawo muku cikakkun labaran kamar haka. Duba da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan nan na Kano, ya kawo masana'antar Kano ci gaba fiye da tunani yadda ake da. Za a ɗauki kowane ɗan masana'antar Kano daga cikin wanda ke harkan fina-finai zuwa India. Daga nan za a ci gaba da gwada su da harkokin fina-finai na zamani. Kamar su America, India, Pakistan, China, kun ga dai fina-finanmu ya bambanta da nasu da dama mu 'yan ƙasar Najeriya. Duba da dukkan wayannan kasashen fin nasu ya fi namu ci gaba. Duba da haka kuma idan kuka lura ko gari, za ku duba kalan hasken fin nasu ma daban ne da namu, kalan kuma abubuwan suke kayatarwa cikin fin nasu ya bambanta da namu sosai. Duba da sun fi mu kayayyakin aiki da dama sosai, kuma bayan haka yanayin basirar da suke sawa fin duka shi ma daban ne da irin namu. To don haka shi yasa Dr. Abdullahi Ganduje ya ce cewa ya kamata a cire wasu manya-manyan mutanen da suke cikin jigajigun 'yan fim in Kano a tura su zuwa India, saboda an musu rijista da musu ci gaba da gudanar da harka a cikinsu. Kamar haka mu ma mu sake samun wani ci gaba da popular a nan kasarmu na Najeriya. Kamar su Sarki Ali Nuhu, su Aminu Saira da sauransu dai gabaki daidai da cire da ficettu wanda da aka san cewa an sun jira su ba da abubuwan da ya kamata, wanda in suka dawo kasar Najeriya da a samu babban ci gaba a game da su. To masu sauraro, idan dai wannan shine farkon ziyartar mu wannan tashar namu mai albarka, wato Nakaido TV, dan Allah da musu da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa kamar haka. Haka ne dai ba mu damar isar da sako ya zuwa ga